Masu sauraron mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na zaɓi gwaninka. Shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da alamar liking a wannan bidiyo. To ina masoya Nura M Inuwa, ina masoya Hamisu Breaker da Isa Ayagi. Muna so ku ware mana shin wane ne gwaninku a sunana Saminu Salisu Sayaji, wanda nake a Nasarawa, Kano State, Nasarawa Local Government, nan Abuja Line bayan Keystone. Ina sai da kayan wuta, abin da ya danganci iron, shita, extension, zuwa area haka extension, zuwa abin da ya kama zuwa globe haka energy saver da ordinary irin namu na da yellow kenan. Ina kuma sai da irin su power band, irin su patris, irin su duk abin da ya abin nan, irin su soap, kayan sofes da kuma kayan condom haka kaɗan. To alhamdulillahi, abin da ya ja hankali na shiga harkar kayan wuta sha'awa ce. Ina sha'awar ga ina sai da kayan wuta, domin haka na fara sai da kayan wutan nan. Yanzu na kai shekara kusan 20 kenan ina harkar kayan wuta. Ina zuwa Lagos, Alaba International, ina kawo kaya irin su kayan harka wanda na fara irin su Tokumbo haka, su TV, kowa ya sanni da sai da wannan TV, bidiyo, BCD, zuwa har ta kai ga DVD, zuwa har ta kai ga kan cewa yanzu ina sai da sababbin kaya irin su kamar yadda na faɗa iron, shita, zuwa abin da ya kai irin su patris, irin su waya ta sofes da kuma kayan condom haka kaɗan, irin su energy saver da sauransu. Abin da ya ja hankali na kenan. Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, sha'awa ce. Na shiga kamar dai yadda ai bahaushe yake cewa wai shiga sojan badakare. Ni dai a gaskiya alhamdulillah, gaskiya ba ni da ubangida. Ba ni da ubangida lokacin da na fara sai da kayan wuta. Amma a yanzu alhamdulillah ina da masu gida kamar mutum 2 waɗanda yake su ne dai kwarara waɗanda zan faɗe su yanzu. Na farko akwai Udo, wanda yake kan France Road nan opposite police station. Daga cikin kasuwa kuma ina da mai gida shine Danisco, yana bani kayan wuta da shi da Udo. Su ne dai iyayen gidan na dai da a yanzu haka dai muke hudar kayayyakin wuta da su, irin su abubuwan dai da kuka gani, irin su iron, press iron, irin su extension, irin su energy saver, irin su socket su jedin nan da sauransu, su patris kamar yadda na bayani. Duk waɗannan kayayyaki alhamdulillahi yanzu kam su nake sayarwa. Lokacin da na yi wannan Tokumbo, lokacin kuma ya wuce, sai yanzu kuma nake sayar da irin waɗannan kayayyaki kamar yadda kuka gani. Yawwa, kalubale yana nan da dama, sai dai a tsakura, inda dai mutane tunda ba lokaci sai dai a tsakura. Na farko dai gaskiya duk inda aka ce maka wannan zaka fara harka, to dole fa sai ka yi haƙuri fa. Haƙurin nan shine kan gaba kafin komai. Yawa, ka yi haƙuri, kuma bayan wannan a hankali daman dai sai ka fara dai ma da na aljihunka. Ka ci ka sha, ba lalle bane ba ka yi ciniki ba. Wani lokacin a ganka a yi maka addu'a, wani lokacin a saya a hankali kana dai dan jawo hankalin kana addu'a, kana jawo hankalin mutane da sauransu, har Allah Ubangiji Allah ya kafa maka guri, har kuma ka bunƙasa. Duk wanda kuka yi mu'amala da shi, ya alhamdulillah, fatan mu daman kullum ko duk wanda ya zo shagon nan so muke yi ya ji daɗi, ya tafi da farin ciki, shi ma ya gaya wani. Alhamdulillah, na farko dai addu'a. Na biyu kuma kamar yadda na gaya muku, wannan kyakkyawar mu'amala da kuma kan cewa duk wanda ya fita ya ce alhamdulillahi, kuma mutane kowa sauki yake so. To in dai in Allah ya da, in dai zaka rinka sauƙaƙawa, ko a rijiya kake, alhamdulillahi jama'a za su bi ka insha Allah.
to saboda haka shine babban jajircewa da haƙuri dai na farko, na biyu kuma kyakkyawan mu'amala da kuma sauƙin nan da ake magana a kansa. Shagon mukan shagon sauƙi ne kan, alhamdulillah, dan wani farashin ma ƙasa da kasuwa za ka samu ma. Alhamdulillah, a game da nasarorin da kai magana a kansu, alhamdulillah, ana ci ana sha, ana kuma sutura, kuma 'yan uwa suna samu wanda Allah ya sa da rabansa ana bayarwa, kuma sadaka dai da sauransu da kyauta duk dai ana yi dai duk a cikin abin nan. Amma alhamdulillahi an samu nasarori da dama, tunda za a yi bukatu na yau da gobe a cikin dukiyar, kuma alhamdulillahi kullum ga ta nan daɗa albarka take, kuna gani dai alhamdulillahi ga ta nan kullum daɗa bunƙasa take. Alhamdulillahi ba abinda za mu iya cewa da Allah sai dai godiya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, yawa babban nasara kenan. Alhamdulillahi, kamar yadda ka bukata in faɗa, na reni yara, amma sakamakon gaskiya harkar mu harka ce ta jajircewa, kuma harka ce ta haƙuri da jajircewa. Alhamdulillahi, gaskiya yaran ba su zauna sun yi haƙuri ba kamar ni yadda na yi haƙuri ba, magana ta gaskiya. Su yara yanzu zamani ne Allah ya riga ya kawo mu, su yanzu nan suke so su ga kuɗi a hannunsu. Ita kuma harkar mu sai an ci an ƙoshi, ba harka ce wacce za a ce yanzu nan kamar kayan abinci ba kana buɗe a rufe ka ko provision ba. A'a, harka ce ta kayan wuta, dole sai an je an ci an ƙoshi. Wani tukunna zai tuna gulab ɗin gidansa ya mutu, wani zai tuna kan cewa gashi. To alhamdulillah, mu dai ba abin da zamu iya cewa da Allah dai sai dai godiya. To ranka daɗe, alhamdulillah, sunana na Sayaji. Na farko dai sunana Saminu Salisu, kuma babban nickname ɗin babana shine Yaji. Idan ka je Ɗanbata yanzu, idan ka ce a kai ka babban gidan su Yaji, to in Allah ya yarda nan za a kai ku, nan za a kai ka. To saboda haka ni kuma sai na yi amfani da wannan damar, sai na sawa kamfani na Sayaji Electronic. To ranka daɗe, ka ji dai daga yanda sunan ya abin nan kenan. To alhamdulillahi, kamar yadda ka bukata, gaskiya matasa yanzu su ne abin tausayi, domin ka gani nan shekara ta kai kusan 40 ina kasuwanci. Ba wai wannan kawai kasuwancin na taɓa yi ba, na yi kasuwanci da dama. Kamar yadda ka bukata ba lokaci ka ce in takaita a cikin sana'ar da ka same ni a kanta, to shine na takaita maka. Amma na fara kasuwanci an yi odoji ba daɗewa. Kakata ta bani ko biyu lokacin an yi canjin ko biyu, wancan sun siɗe aka yi wasu sababbi. Shine kakata da ta zo gidanmu ta bani ko biyu, shine na ruga da gudu. Abinda na fara sayarwa a duniya shine farin rake. Lokacin akwai wani rake ana kiransa kantoma, to ni farin rake na fara sayarwa. To shine dai ana ta jujjuya dai ai wannan kasuwancin ayi a bari ayi wannan kasuwancin, wanda yake yanzu ba dama ranka daɗe da za a ce, ba lokaci da za a ce sai an faɗi duk wasu sana'o'i, sai a kwana a wuni ma ba a gama da abin nan ba. Amma dai alhamdulillah na kai wajen shekara kusan 40